har zuwa ranar kiyama. Ina fata an gane. Duka wannan yana faɗa jama'a suna gabansa, kowa ya yi tsit ana sauraron wannan huduwa. Sannan ya ce ittaqullaha fin nisa. Wannan manzala ya tara mutanen duniya ya gaya musu wannan karatu. Ku ji tsoron Allah akan al'amuran mata. An gane? Fa innakum akastumuhunna bi amanillahi. Kun karɓi amanar su ne fa. Kun gani? An ɗauki 'yar gidan wane daga gidansu, daga cikin danginta, yayye da ƙanne da iyaye da kakanni, an ɗauko ta canar daga nan gidan an zo an dire ta a gidan. Me aka baka? Amana. Kuma ka karɓe ta ne da amanar Allah. Da haka kakka wulaƙanta ta. Kai ko ba a ga maka ba, ka ɗauko mutum daga cikin danginsa canar ka zo ka ajiye shi a inda ba danginsa. Ko ba a ce maka ba ya kamata ka kiyaye amanar wannan, ai kai ma kanka kaga ya kamata ka kiyaye. Ya aka ya iya barin danginsa ya tawo gurinka. Ina fata an gane. Sannan wasta halaltun furujahunna bi kalimatin lahi. Kun samu halacci ko kun halatta farjojinsu ne ba da kalmar Allah. Kun gani? An baka ita kuma an halatta maka ka kusance ta ka ji daɗi da ita da kalmar Allah. To don haka ka tsare amanar Allah, kar ka tozarta amanar Allah. Ina fata an gani. Yanzu ka zo nan akan titi kawai ka ga wata mata tana tafiya, ba siɗi ba saɗaɗa, sai ka ɗaga hannunka ka taɓa ta. Kai abin zargi ne ko ba abin zargi ba? In mutuncinka ya kai cikin trailer zai dawo bahuda, ka gane? Amma wannan sai aka ɗauko maka ita aka kawo har gida, sai aka halatta maka ka yi abin da ya wuce taɓa wannan, kuma mutuncinka yana. Kai ka san akwai wani shiri a nan gurin da ya kamata ka tsaya ka kiyaye shi. Akwai wata baiwa da Allah ta'ala ya ajiye a gurin, don haka kakka tozartar da wannan. Ina fata an gane. Sai ce walakum alaihinna Allah yuta anna furushakum ahadan takrahu. Kuma mazan kuna da haƙƙi akan matan cewa kada su kawo wani mutum da bakwa so, kun gane, ya kwanta a kan shimfiɗa. Ba inda ba za a je ba a shari'a idan ka ganta suna tattauna da wani, kuma duk inda aka je shari'a kai ne kake da gaskiya. Don me? Ta shigar maka da wani inda baka so, cikin gidanka ko cikin ɗakinta, ko tattaunawa da shi ko musayan magana. Duka wannan idan mace ta yi tare da cewa tana da miji, to akwai zargi a kanta. Wannan haƙƙi ne akan kowace irin mace ta karewa mijinta wannan. Amma yanzu zamanin da aka shiga ciki suna nan a gida suna tattaunawa da mazajen duniya. Tana chatin da wani mutum yana can wata uwar duniya wata ƙasa ba ta sani, saboda bala'i kawai. To in ba bala'i ba a gurin yake ba, ka gane? Wallahi ana ta Allah ka ke. To sai ce fa in fa'alna zalika, in ko suka aikata haka, fadribu wannan, to ku dake su darban gairu mubarrihin, duka ba mai fasa fata ba. Wala hunna alaikum rizquhunna, amma fa su ma suna da haƙi akan ku, lalle ku azurta su. Kaman ya ne azurtawa din? Ka ciyar da ita da irin abincin da take so inda da hali, ba wanda kake so ba, wanda take so in akwai hali. In akwai hali, in babu hali ba wanda ya samu. Idan kana da mata hudu, kowace tambayar ta za ka yi abin da take so.
ƙwarai fa dukan su ɗin ko ce abin da take so za ka bata amma fa inda hali in babu hali sai a yi gama gari kai ma ba shi kake so ba ka ci haƙuri kai da aka ita ma ta haƙura ta ci ka gane? iman shi na liyun fi zu sa'atin min sa'atihi wanda yake da yalwa ya ciyar daga abin da Allah ya yalwata shi da shi wa man qudira alaihi rizquhu amma wanda aka gwargwaje aka iyakance aka takure arzikinsa falyunfik mimma atahu Allah to ya ciyar da abin da Allah ya bashi ka gani in ka tambaye su ra'ayinsa a lokacin da wata za ta faɗi abincin da bai fi 500 ba wata kuma za ta ambaci abincin da ya kai 5,000 ke mai jiya so sai ce taliya jalab ke kuma ba sai ce kaza ba abinci ba ne? lalle ba to amma ai wani aka ce mar kawai shi ji ke noman ne abin kaman ba wani abu ne da yake yawa wannan shi ne ƙwarai ba to da haka ya ce su suna da haƙƙi a kanku na me rizquhunna azurta su da abin da suke so wa kiswatuhunna bil ma'ruf da kuma yi musu tufafi gwargwadon abin da shari'a ta sani gwargwadon abin da shari'a ta sani shine kowa ya yi gwargwadon halinsa haka a babin tufa din ma ba daidai bane ba kawai ka je ka duba a tamfar da ta yi maka ka siyo musu su hudu duka iri daya in suka fito ga sunan kayan su iri daya kamar wanda suka yi abin da jiya a nan kuma wata baka ce wata fara wata dogo wata gajeriya ka tambayi ra'ayinsu su ko ce ta faɗi daidai da abin da take so ka ce mata irin wannan ka gane idan da hali in babu hali abin da ya samu wani lokacin ba su da adalci in ka ce ko ce ta zaɓo daidai da wanda take so to wata sai ta ɗauko abin da yake linkin na wancan to dole sai kai musu limit a nan gudun iri ɗayan ma ya akwai kala-kala yawo iri ɗayan ma kuma akwai kala-kala wanda yake kuɗi ɗaya amma kuma kala-kala to kaga a nan gudun suna da dama kowace ta zaɓi kalar da ta yi mata amma darajar abin da ɗaya ne an fahimta sai ya ce wa qad taraktu fikum ma lam tadillu ba'dahu in itasamtum bihi ya ku jama'a duniya na bar muku abinda ba za ku taɓa ɓata ba da shi inda kuka rike shi ƙanƙam kitabullahi shine littafin Allah wa antum tas'aluna anni fama antum qa'iluna sani cewa za a tambaye ku a kaina ne wannan ruwaya haka ta zo aka ce kitabin lai amma dai a wasu ruwayoyin kitabun lahi wa sunnati littafin Allah da sunna manzala ce za a tambaye ku fa dangane da ni saƙon da na isar muku tsawon shekarun nan da wanda nake isar muku yanzu idan aka tambaye ku a kaina ya za ku ci ƙalu sai mutane suka ce na shahadu annaka ballaktar risala ya ma'aikin Allah abinda za mu ce mun shaida cewa kai kan ka isar da sako wa'addaita yani wa'addaita amana ka bayar da amanar da Allah ta'ala ya dora maka duk abinda za ka faɗa mana ka faɗa mana wanda sahata kuma kai mana nasiha kai mana adalci faƙala bi asbu'ihi ko bi isba'ihi sai ya faɗa da ɗan yatsansa ma'ana sai ya nuna da ɗan yatsansa yarfa'uha ya ɗaga shi ila sama zuwa sama an gane wayan kutuha yana girgiza ta ila nasu zuwa ga mutane yace Allahumma shahad
ya Allah ka shaida su mutanen da aka isar da sakon su aka ce in banna nan aka tambaye ku na isar da sako ko ban isar ba, suka ce za mu ce ka isar, abin duk da za ka faɗa mana ka faɗa mana kuma ka mana nasiha ka mana adalci. Ya ce ya Allah ka shaida ka ji abin da waɗannan bayyana ka suka faɗa. Allahumma shahad, ya Allah ka shaida, Allahumma shahad, ya Allah ka shaida, sai da ya faɗa sau. Don haka tun mutanen farko sahabbai kenan tare da ma'aikin Allah sun ba da shaida suka ce manzan Allah ya gama isar da saƙon. Duka wannan saƙon da manzan Allah ya faɗa shekara 23 bai ishe ka ba, sai ka ƙirƙiro wani sabon addini, wata sabuwar bid'a ba a san daga inda take ba. Wannan kuma in ka je gaban Allah ka yi bayani. Yanzu kamar kana cewa wancan saƙon da manzan Allah ya isar, sahabbai suka ce addini ya kammala mun gamsu, kai kuma ka zo daga baya ka ce kai baka gamsu ba, sai ka ƙara wa kuma ka ƙara. To mafi ƙarancin matsalar da za ka samu a duniya shine abinda ka ƙara ɗin sai ka bai kanka lada, kai za ka sallama kanka. Ai gwada-gwada da ba wanda ya saka kuma gane ba. Na ta faɗa a nan wurin na ce mutum ne ya ɗinka kayan soja ya je kama aikin soja, ba a hukumar aikin soja aka ɗauke ba, shi ne da kansa sai ɗinkawa kansa, kuma ya kama aiki yana cika aiki. Idan ya yi shekaru zai zo wurin nan ya ce a biya shi. Ran da ka sake suka gane ma ba su suka sa ka ba ka kama yi, to nan da za ka samu matsala. To haka bid'a take a addini, duk abin da ba manzon Allah ya koyar ba wasu mutane suka koyawa kansu, sai dai su bai kansu lada kuma ba za su iya ba. Da haka za mu tsaya daga nan, ubangiji